makamai Anwar taka daidai, mai matsayi da makamai Anwar taka daidai. Allah salati mai girma ka daddadawa mudassir, mai koren mayafe mai kyawun shiryar, wa alihi wa sahabati ba su taba sabawar. Shakatattani wa gausilla da Umar fadar bege, da sallama na shigo ma musahiyola sanati. Umarnin Allah ne ya ce ai ta masalati, kai kana layyinin ne kana da daɗin sauti, mai dogon gashi ga kalamansa daidai, mai matsayi da mukamai Anwar taka daidai. Baka yi kalar raini ba wa askatan nasi, daga Abu Dalib ne kuwa khairun nasi, mai sunkuyayyen kallo yana da tausayi sosai, mafi girman halittu mai rarraban mukamai. In an yi masa laifi to shi fa lemon ne, fi kitabihil akhlaq zantan nan haƙon ne. Mustapha in ya fusata to an taba Allah ne, la ya gazabu li nafsihi sabir taka daidai. Yana zuwa ran tsayuwa da murmushin annabta, mai hasken koshi wane rana da wata, da zunzurutun so ne nake nufin manufata. Ya masanin asararo akwai kawai kullum dai, mai matsayi da mukamai Anwar taka daidai. Buya da bayyanar ka wani ka bai gano ba, kana ƙure mamaki ƙware masoyin rabba. Ka ce da ni na kasance ko da ba su so ba, don Ali sarkin yaƙi baya son wasa ne. Ismuka fawqal asma'u Allah yana taimaka, raddi Allahu yake ga wanda suke sukanka. Baratun min Allah wa rasulihi sirrinka, a kawai in baka an rasa komai dai. Mai matsayi da mukamai Anwar taka daidai. Gwalagwalan baitoci Allah da lawa habibi, yadda kake so aka ma ya misbahun rabbi. Kana da kyautar girma kafi kowa ladabi, ba mai hana ni bege ko mutuwa ta yi kaɗan dai. Ya nafsi zakiya kai ka wuce duk kowa, mafi girman mukamai balaraban larabawa. Kai mai martaba ne daga kai babu kowa, fadar begenka ya sai
taka daidai mai matsayi da mukamai Anwar taka daidai